ne. Wannan rayuwa da abin tsoro ina za mu kwana. Ku taka sannu dan duniya bata san wani ba al'umma. Wannan rayuwa da abin tsoro ina za mu kwana. Mu taka sannu dan duniya bata san wani ba al'umma. Jalal sarkin iko ka datar da ni, ka dafan cikin aiki na kai mun lamuni, sannan ka tsare ni da dukkan sharrin zamani. Kai kayo zamani gurin kuskai ne zamani, kai ka wanzar da su a zakatan Adamu da Hawwa. Sai labari na Laila da Majnun in muka tunawa. Wannan rayuwa da abin tsoro ina za mu kwana. Mu taka sannu dan duniya bata san wani ba al'umma. Komai na wucewa banda magayyar tikewa Allah, wahid makaɗaici jalla, mai kowa da komai jumla. Kawai mun rike la haula, miyo alwala mi sallah, kar mu ringa kasala, sai mu zamba illa. Kun ji bayin Allah mu shagala, duniya kasuwan ta watse kowa zai wucewa. Wannan rayuwa da abin tsoro ina za mu kwana. Mu taka sannu dan duniya bata san wani ba al'umma. Za mu yi waiwaye damu ne agwai, kwana tashi mun isa yayi, mun yi abokai da kawai, wata rana mu ne iyaye, kar mu sasi hawaye. Na yin kiraye yan uwa mu bar shaye-shaye. Wannan rayuwa da abin tsoro ina za mu kwana. Mu taka sannu dan duniya bata san wani ba al'umma. Wannan rayuwa da abin tsoro ina za mu kwana. Mu taka sannu dan duniya bata san wani ba al'umma. Yan malamanmu na dacen, Yanzu ba su bane. sarakuna 'yan siyasar dacen, Yanzu ba su bane. shugaban ƙasa na dacen, gwamnoni da 'yan majalisu, Yanzu ba su bane. sanatoci da kwamishinoni, Yanzu ba su bane. ministoci da ciyamomi, Yanzu ba su bane. kansiloli da sojoji ma, Yanzu ba su bane. 'yan sanda da 'yan kasuwa ma, Yanzu ba su bane. talakawa da masu kuɗi ma, Yanzu ba su bane. manyan mawaƙanmu na dacen. Yanzu ba su bane.